Ku da zuwa wannan channel tamu mai albarka, ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa yadda za mu ringa bankaɗo muku sirrikan Kannywood a cikin sauƙi. Hadiza Gabon, yanzu a cikin dubunnan masoyanki za ki iya gaya min mutum ne za su iya zuwa kallon fim ɗin Jaruma? Ban sani ba. Ke kuma Maryam yaya yanzu wanne irin buri kike da shi a rayuwarki? In Allah ya yarda ni ma sai burina ya cika na zama jaruma. Hajara Usman, kunnuwanki sun ji me Maryam yaya take faɗa? Wata taka miki da fim ɗin da kin yi Fatima Muhammad ko kuma kin yi Abda. Gaya mata gaskiya. Sani Danja, wai yaushe za a aska fim ɗin Jaruma ne? Za a nuna Jaruma 28 kuma wannan watan Fabrairu. Alinu, kai kuma me za ka ce wa masoyanka? Ni ma zan zo kallon Jaruma. Yalla bai, ku kuma yanzu me za ku ce mana? A gurin bikin nan ne fa Jaruma musu breaker ya haɗu da Daso uwar kowa, inda take cewa ba ni la'adata, ko ka san ina ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya sa na taimaka wannan waƙar jaruman matar ta shiga cikin zuciyoyin matan aure. Buɗar bakin Jaruma musu breaker sai ya ce Mama Daso aike uwa ce baya kuma goya marayu, duk abin da kika yi ba wai kin yi ne don a biya ki ba, ni ba ni da abin da zan iya biyan ki, kin yi ne domin Allah, domin ni abin da kika yi min ba zan iya biyan ki ba. Ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa yarce za mu ringa bankaɗo muku sirrikan Kannywood a cikin sauƙi.